tun kalle ka a kare different view shugo wanda banne da banne swaga ma da banne da banne baba ni da banne da banne saka on baba da banne ina ta ba su shi irina babu shi mata na fada kai na wai har da ya kushi nigga I'm prominent baddest boy in the continent came through in a convoy ya niggas don't think it's the government jini ya ma ai da banne su baba ne babban yaya